Hanna ta shigo a sanye tana fargaba tana tunanin me ta yi kuma aka ce ta koro kiwo ta da gida yanzu. Tana shigowa sai ta ga uwar biyu da mahaifinta a zaune. Ta daka tsalle ta rungume uwar biyu tana mai tsananin murna da farin ciki ta ce, Iya, ɗauka ta kika zo yi mu tafi? Uwar biyu ta ce yanzu kuwa shiga ki ɗauko kayanki mu tafi. Hanna ta yi kasake a tsaye, murna ta koma ciki kamar za ta fashe da kuka. Uwar biyu ta kalle ta ce, Hannatu, lafiya? Me ya faru kika zama haka lokaci ɗaya kamar mai shirin rushewa da kuka? Uban ya ce, da kika ce ta ɗauko kayanta shine jikinta ya sanyi ai, babu kayan duk sun kwashe har da littattafan makaranta sun yayyaga su sun siyarwa mai ƙosai wasu. Uwar biyu ta kwaɗa salati tana cewa har da littattafan karatun masu tsada suka yayyaga mata? Iya Abu ta fito ta ce da uwar biyu, ki kiyaye ni don kin zaƙe da yawa. Karfa ki kuskura ki cika min ciki, ba a ja da ni, an yayyaga littafin ki yi abin da zaki. Ku je ku siya mata wasu ta kawo na kuma sake yayyagawa, mu je duk inda za mu je, aikin banza. Uwar biyu ta miƙe tsaye ta juya ta kalli Malam Habu wanda ya tsuru abin duniya ya ishe shi, ya kasa magana. Ta ce, Malam na tafi da hanne, Allah yana bayan mai gaskiya. Kuma duk ɗan hakin da kare na shi ke tsone maka ido. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shahu sai yayi. Hanna mu tafi garin da ake ƙaunarki. Iya Abu ta rako su har ƙofar gida tana zagi. Ta sa hannu ta fallawa Hanna duka a baya. Gami da an gaza ta tafi taga-taga za ta faɗi. Uwar biyu ta riƙe ta ja hannunta suka tafi. Hanna ta rushe da kuka uwar biyu faɗi take, duk abin da za ki yi wa Hanne, ba ki isa ki hana ta numfashi a duniya ba, tun da ba ke kika halitce ta ba. Suka kama hanya suka tafi suna ji Iya Abu ta koma. Kan mahaifin Hanna tana zazzaga masa masifa, ya yi shiru kamar ba da shi take ba. A tasha uwar biyu ta siya wa Hanna sabon slippers domin na ƙafarta wari da wari ne. Suna zaune a mota uwar biyu take tambayar Hanne abubuwan da ake yi mata. Hanna ta zayyana mata ta ce kusan kullum sai an lakaɗa mata duka an ƙwace kayan sawarta da jakankunanta, sabulan ma da mayukan shafa ko sau ɗaya ba a barta ta yi wanka da su ba. Tana dai barinta ta je Islamiyya kullum shi ma saboda tana tsoron mai gari ne. Hanna ta sake dagulewa kamar ba ita ce ta kyau ɗin nan ba, ɗas da ita, gwanin sha'awa. Yanzu ta dawo furtutunta cikin yagulgulallen kaya. Uwar biyu ta ce, yanzu har kayan makarantar taki duk sakawa suke. Hanna ta ce, ta rarraba a jikokinta wasu kuwa ta sayar wa 'yan jagorar makafi. Ba ni da sauran kaya sai wanda wannan na jikina. Uwar biyu ta nisa ta ce, Allah ya saka miki, kuma wannan yaro Haisam shi ma an sake ja masa sabon aiki. Zugum suka yi a mota su duka, kowace tana tunani har suka isa tashar Kazaure, babu wacce ta sake yin magana. Suna isa gida uwar biyu ta shigo da Hanna abinci mai yawa. Da mamakinta kuwa Hanna ta tashi da shi ta sha ruwa. Bayan sun huta uwar biyu ta sa ‘yarta Halima ta wanke mata cikurkuɗaɗɗen gashinta. Hanna ta yi sallah ta yi wanka kafin magariba har an gama rangada Hanna kitso sai suka ji ana rangada sallama. Uwar biyu ta ce, Hanne leƙa. Hanna ta leƙa ta ga waye ke sallama tana leƙawa sai ta ga Safiyani ne abokin yaya Haisam. Riƙe da wata ƙatuwar jakar bako ta ƙarshen girma.